those of you that are not down with this type of dance, we apologize. Body language kalma ne da shi ne daga Allah. Ni ma nake yi koyo nake ubangiji Allah ka ba mu sa'a. Julius show homeboy Mukhtar MT, I'm together with the brothers. DJ.
hakan shi ne zai san da rusuna a adina ce da ita farko shi ne zai san da rusuna wa adina ya zo in dai ba kya sora tunda na ji waɗansu a kan ki suke zagina kin ga tauna san ba a yi sai da kora ki kira ana girfin ki na zuwa da sarara ko a ɗan aiki ɗauke ni da kore ƙura ni fa ba ko aikin ki ko da an fi kyara ni kawai san ki nake da zuciya ta harbu da a ce zaki sababa ni zan ki bangu kadamar sanyi kika so na haɗa miki lambu kan ki zan iya danne ko da hannu ba kan ki sai na ka zaɓin kada ki min bore na aiko saƙonnin so kar da ki shaye na rasa ki masoyiya ta dole na zare shi da bin so na ki da wuya ta ya zan kalmomin da kike min ni nake yin hada kwakwalwa ta na aje su zama mini shaida ganin ba ka so ne ba ya yi musada ai sabo da ke san ki zuciya ya huda ki tunani da ke ba tare da hanta da zuci na sai an bari na yi kuka kwakwalwa san ki yake damu nazari na aure da kyata zai samu babu laifi don ni kai da yanayi baki shi ko kallon ki na gaba mai sai da sane shi so da danne na hasabin da tarza ni nishi kun fi sabanin na fatan da ki karbe shi kada ki bari ya zama nan na aiki kuka ni masoyi ne kan ki kamar zan nauka ki gina ne sharadai da ki kawai na ɗauka tunda kaunar ki na ki babu da ba rana a ciki na ke jin kira saurare na wani kauna ta kin tsaurata alwashina fakar ruhi kaunar ki tana ta gudana ki dai na zaɓi daure ki zama gatana na fata magarin ki kira na habibi dan ji daɗi bai so da ko bayana ko za a ce a duniya ba numfashina kin tuna wanda kike so ya zama ni baina kin tuna wanda kike so ya zama ni baina Allah ku tafa musu to da saura fa ina zuwa DJ iyayen gidan mu karan nan dai ita ce take ƙara musu